rayuwar duniya da wuya, wani ya samu wani bai sama ba. Ita rayuwa ba tabbata ba, me zai sa ba za mu duba ba, mu sa ido ba an kara mu lura. Rayuwar yau muna shan azaba, sauki in kaga sai Allah kullai danuwa na kwalla. Oh rayuwa nasarar kawai. 12 dare maraicen kura da kajuwa na baban zaba, a faduwar gaba asarar namiji kowa ya gaji bai saba ba. Ga wani can ya koshi ga wani nan ma bai samu ba, faɗi tashi bai kare ba, in dai da rai ba ma sare ba. Rayuwa da daɗi sannan duniya da faɗi a yau da gobe sai Allah, wataran kunci wataran jin daɗi. A shuka kairi zaka ga kairi, mai shirin ma ya gama ya kwanta kabari. Last destination in this life kawai mutuwa ce. Allah samu dace, hanya kar mu kauce.